gari fa wallahi ya cuta. To kayan ma da aka dan yasuwa ba ka samu. Ga shege yunwa tana fara so ta farmi. Bari in duba yaro ko kai zo nan. Yawa iso ne ka dawo. Dan wallahi wa ga yunwa. Wallahi in na sake lahira ta kai ni. Kai! Yaro kana kai! Me faru? Wala uba. Jar kaniya. Ya wasin. Wallahi yaro duk uban da ya tsaya ma garin ga sai ka ban kuɗi na. Shi ba ni ka zo ɗauki naira 50 in baka Ka zo ka ce wani an shi yaro da kuka yaro ci ma wazan. Wallahi ba ne Ya wasin. duk uban da ya tsaya ma garin ga sai ka ban kuɗi na. Nan a wannan Maryam da ke naira 50 ko da an baka ka je ka siyo moto. Ka zo ka ce mata hot. Tadija. Wallahi. Don aka kai. Kace malam daga ta mana malam me fa kake ban kashe wa mutane yaro kai ma ci gaba da bana kudi ci ma uwa zan. Wallahi ba mutunci ne ni ba. Allah malam sake shi mana me haka Kai Allah sake shi mana wace me haka wace wanga kanin hake. kani na ne sake shi Allah To wallahi ko daga cikin ka hito sai na ci mai kaniya. Ya Kai ma wasin. zuwa kai kada. kani na ne me haka sake shi mana Ci gaba da tundura ni kai ma ci ma uwa zan. Inda iska mutum yake ni ma dan iska nake. Shi ina kudin? Malam tun da ana baka hakuri akan yaran dan Allah ka bar yaran nan tun da ta kan naira 50. Wallahi yaro duk uban da tsaya ma sai na ci ma kaniya. Malam hakuri ake. Shin mallan hake? Mallam. Shin mallan hake? Kware da gaske. To wallahi ka rike mutuntun ka rike mutunci na. To tunda ba wali hake ba. Ka kyale yaron nan in ci mai kaniya. A'a hakuri ake. Ka san ɗana kowa ne. Duk abin da ya ma hakuri ake. To ya za ka yi? Duk uban da ya tsaya mai sai na ci mai kaniya. Allah ne ya tsaya mai amma hakuri za ka Shin yi. mallan hake? Ta yaka. Naki. Kar Allah ya sa ka hakura. Ba ni rika Wallahi tana da ma wallahi sai an samu wanda zai ci ma kaniya kai ma. Shin malami hake hotsa kira. Rage na nake. To ka jira ka ga da rai. Dan iska nake. ga da wani dukan shi ne kai Kan mura ba. Shin da ni da kai? da kai zan yi Dan sama bi kake? To dana kake. kai ba kai da hankali ina ji tun ɗazu ana baka hakuri ba za ka hakura ba To oga ai hakuri ya zama dole. Don wallahi na san in ban yi hakuri ba ciman uwa za kai.